Ku bani tambayan an tantance. Al'ummar Kano din shaida ce. Hoto ko Kano APC ce. Zaman kwarai na karke da bagwa ce. Mun yi ciki da masu karyar tarhuda. Tuni dole ya bace sai dai shela. Zafara bauchi kar ku yarda da dan maula. Zaɓe an gama ce a momi dodar. Sai gandu da yan adawa suke kar. Baban Abba, uban Abba. Farko Murtala uba bai yajinki. A shi ne ya lashe zaɓe a ajinki. Addu'ar ba su sai ba ga Abubakari koki yawa. Bakwai inu wazan gina ya yi magi. Bebe da adinan madi ya karba. Abin su da ta yi. Salima barin tuna miki dacin baya ne miki kallon banza ne miki ki gafarta mini ke kin biya ni na ya bi miki ki ma ki daure ki ya biya yayi idan ku amini ma ni ne baka gani kai ke tallafa mini kai ne zaka faɗa matankiya shi dama mutadala ba a yin sadandala sai dan neman kala-kala wani dayayya da kai wuya